Bayyanar mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo a ƙarni na 19 ya kawo haɗin kai a wannan nahiya tamu, ta yadda ya zama malaman addinin musulunci da almajiransu masoya gaskiya da adalci sun yi ta yin tururuwa zuwa ƙasar Hausa, musamman Sokoto, domin yi wa Shehu mubaya'a. A irin haka ne labari ya iske wasu daga cikin zuri'ar Idris na ɗaya, wanda a lokacin suka fi shahara da sharifai, ya zama sun baro birnin Timbuktu da ke Mali suka shigo cikin ƙasar Hausa domin taimakawa Dan Fodiyo ƙarƙashin jagorancin Liman Hussein, wanda ya kasance malami kuma salihin limami, masani, bawan Allah mai takawa. Bayan Allah ya baiwa Shehu nasarar kawar da azzaluman zamaninsa, sai ya ci gaba da faɗaɗa daular musulunci, yana aika wasu daga cikin almajiransa zuwa wasu garuruwa da ke cikin ƙasar Hausa. Sai ya zama ya tura Malam Musa zuwa birnin Zaria a matsayin Amir, tare da mahaifin kakan Said Ibrahim Zakzaki, Malam Muhammad Tajuddin, ɗan wajen Sharif Liman Hussein, a matsayin mai ba da shawara na musamman da kuma taimakawa wajen tafi da harkokin jama'a akan tsarin musulunci. Suka baro Sokoto suka dawo Zazzau suka tare. Duk da cewa kakannin Sheikh Zakzaki na da daman shiga cikin harkokin sarauta a dama da su, amma sai ya zama ba su yi haka ba. Tarihi ya nuna sun tsayu ne kawai a fagen ilimi da noma. Suka yi ta karantar da al'umma suna shiryar da su. A irin haka ne Malam Muhammad Tajuddin ya bar cikin garin Zaria ya koma Likore da zama kilomita 27 daga birnin Zaria. Ya yi rayuwarsa a can har zuwa wafatinsa yana karantar da Alƙur'ani da ilimin addini. Kabarinsa yanzu haka yana nan a gidansa da ke Likoro. Magajin Malam Muhammad Tajuddin, Malam Aliyu, shi kuma a cikin garin Zaria ya yi rayuwarsa har ya yi wafati yana karantar da Alƙur'ani da shiryar da mutane. Kabarinsa yanzu haka yana nan a cikin gidan ɗansa Malam Yakubu, wato mahaifinsu Sheikh Zakzaki da ke Ƙwarbai Zaria. Malam Yakub ɗan Malam Aliyu shi ma dai wannan turba ta karantar da Alƙur'ani da noma ya bi tsawon rayuwar da ya yi a duniyan nan. Sanannen abu ne cewa Turawa 'yan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Hausa sun yi rugu-rugu da daular Shehu Dan Fodiyo, wacce ta shafa gomomin shekaru bayan kafata. Kuma duk waɗanda suka yi ƙoƙarin hana Turawa yin wannan mamayar, sai da Turawan suka ga bayansu. Sai ya zama babu abin da ya saura sai ɗan abin da ba a rasa ba na daga cikin abubuwan da Turawa suka kasa kawar da su bayan cin Sokoto da yaƙi. Bayan ta'addancin da Turawan mulkin mallaka suka yi akan malaman addinin musulunci waɗanda suka tsayu akan turban Shehu, sai ya zama malaman da suka rage sun koma yada addini ta hanyar karantar da yara da ilmantar da su ilimin addinin musulunci da kuma nuna musu illar abin da Bature ya shigo da shi. Noma da kiwo da kuma sana'o'in hannu irin su ƙira, saƙa, gini duk suna daga cikin abubuwan da mutane ke dogaro da su a wancan lokaci. A gab da 1950, bayan kusan shekara 50 Bature yana gudanar da mulki a irin tsarin da ake kira mulkin kai tsaye, sai ya zama mutane sun fara narkewa a cikin abin da Bature ya kafa musu. A kudancin ƙasar kuwa akwai waɗansu mutane da Bature ya iske a cikin maguzanci ba su iya rubutu da karatu ba, ya koyar da su iliminsa da addininsa. Ta yadda har suka soma jin cewa lokaci yayi da Bature zai koma ƙasarsa ya bar musu daular da ya kafa su ci gaba da gudanar masa da ita, tare da taimakawar wasu musulmin da Bature ya wanke makwakwalwa. A irin wannan yanayi ne a ranar Talata 15 ga watan Sha'aban hijira 1372 daidai da miladiya 1953 a Ƙwarbai da ke cikin birnin Zaria, Malam Yakub ɗan Malam Aliyu ɗan Malam Muhammad Tajuddin, mataimakin Malam Musa Amir ɗin da Shehu Dan Fodiyo ya turo da tutar musulunci zuwa Zaria, Allah ya azurta shi da samun ɗa namiji ta wajen ɗaya daga cikin matansa mai suna Salaha, wacce ake yi wa laƙabi da Hari, wato Hari Jammu.